رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد حضر إياي شخني أن أعيي بكي خصوصا الماجري أجلونا زوري من البركة زوري الكبلة مو إنو موتوتا مو أبين الفهر مو الدكتور الحاج عثمان نوشار بطبي مانا ناشنال تشيف إمام بكي ديا منسا ببنبا قو دي زومنا أولنا وري زي أمبانا دمو شوانا ببنبا قو يكما جكوا سنكوا نينيش باوان الله ني cikakken tawadu'i wanda ya zamana a cikin kasashen Afrika da muke alfahari da ita bakin fata da ya fara samun doctor a cikin kasan Masar bima na Jami'atul Azhar shine wannan bawan Allah doctor Ahmed Tijani a fefe mutumin Kano mutumin Najeriya ne a cikin kasan da Nazariya ya Allah madauki sarki ya kawo mana shi a wannan zaure mai albarka game da irin ababan da yake rike da shi تخصصين شي أتكين جامعة الأظهر دي زمان الدنيا سنشي أمبانيسا شيني قل لغة أقول لي تتبايد أكي الفهري دي شي أتكين دورون قصا دي زمان الدكا الماجري ياكما تاكي ياكرا تونا لتابي نفركو لتافي نينا نهو أجرمي وانا باوان الله يامنا شرحي وانا لتافي إذا يامنا بيانيكم أكا وانا أبي أقول لتافي نبيو مطن ابن عاشر بنغري نرشانين فيكيو إمامنا إمام مالك yazo yayi sharhi kan wannan littafi kuma zai bayani akan sa duk baki daya bugi da kari duka dan darika abin alfaharin sa shine maulana mashaikh alhaji ibrahim manyas akwai littafin da ya wallafa na sarf tufatul atfal wannan bawon allah yayi sharhin wannan littafi ina ji iyaye na magana ka cewa wai ba kawakin me shi yafi dadi saboda shi mun ba shi fage game da irin ababan da ya tsara cikin wannan littafin duk baki daya ya ba mu labarin sa kuma mu ci amfanin abin da ke tare da shi muna godewa Allah da ya kawo shi wannan ƙasa muna roƙon ubangiji kuma in Allah zai kuma da shi gida ya kuma da shi gida lafiya abin da ya bari a can ya zo nan ga ya je tare da su a cikin koshin lafiya muna ƙara masa addu'a Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya ƙara kiya mu da shi kai kawo sa Allah ya sa albarka abin da zai kawo masa baci cikin rayuwa ko cikin bacci ne muna roƙon ubangiji Allah ne ya satar da shi gabarin sa mutum ne mai kika yabuwa cikin mota ke harka muna roƙon ubangiji albarkacin mafificin halitta shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko fanta kar Allah ya sa ya gani akan hanya Allah ya sa an dace baki daya saboda shi mun mika abin magana zuwa gare shi ya amfana da mu gaba da abinda ya zauna da mu a wannan lokaci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh shukran bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد ان اوا مسلمي منيا منيا مالمي دا الماجري ايرمو دا الله يا حدا مو ا wannan dausayi mai albarka dausayin ilimi dausayin tarbiya wanda take da tarihi da ya kusa ko ya kai shekara 100 ana gudanar da hidiman addini hidiman ilimi tarbiyan al'umma kira zuwa ga addinin Allah wato zawiya da makaranta na babban limamin wannan ƙasa mai girma mai albarka mai tarihi wato ƙasar Ghana babban malami
الشيخ عثمان شاربوتو الله يقارى مسا لافيا يقارى مسا البركة يقارى واسع أمبانينسا دا البركنسا أتكين الأمة يا أمبانا الدمود البركو كنسا الدنيا دا لاهرة البركة منزا الله صلى الله عليه وسلم dukkanin wanda yake wannan waje mai albarka da wanda yake bibiyan mu daga nesa muna ma kowa sallama irin ta addinin musulunci muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kaman yanda kuka sani wannan tafiya ta mu tafiya ce da take da fuskoki da yawa fuskar ta ta farko ziyara a cikin Allah saboda Allah na biyu ziyara na ƴan uwantaka da taimakekeniya a cikin ilimi da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda wannan taimakekeniya zai gudana karkashin bita da muraja'a na karatun ilmomi mabambanta har guda 5 zuwa 6 na farko daga cikin su ilimin larabci sanin yaran alqur'ani yaran hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaran musulunci wanda duk wanda yake addinin musulunci bai san wannan yaran ba bai da alaka da wannan yaran zai ta haduwa da matsaloli iri-iri sai dai kyan zuciyarsa da addu'arsa da rahmar ubangiji ta tsirar da shi musamman a zamanin da muke ciki saboda zai zama kaman ball kaman kwallo a buga shi nan a ko ina a duniya akan samu masu wasa da addini amma ba inda ake wasa da addini da sunan ilimi kaman kasashen da yaran su ba larabci bane masu jin larabcin ba su da yawa kowa zai jawo aya ya fassara ta yadda take so duk masu kallon shi a malami kuma za su yadda zai jawo hadisi ya fassara shi yadda yake so duk masu kallon shi a malami za su yadda haka zai jawo maganganun malamai ya juya su yadda yake so wanda a duk sanda wannan yaran ya watsu a cikin al'umma to wannan wasan da barna zai ragu saboda waɗanda kake magana da su idan an kauce suna iya ganewa nassin da ka jawo in baka karanta daidai ba suna gane ba a karanta daidai ba in ba a fassara daidai ba ma suna gane ba a fassara daidai ba to dole duk wanda zai magana da sunan ilimi ya zama yana takatsantsan zai je yayi bincike kafin ya magana in zai magana kuma zai bi a hankali to ilimi ne mai matukar muhimmanci wanda daga cikin wasa da addini da kokarin ƙara rikita al'ummar musulmi su kan wannan ilimin da nuna cewa ba komai bane a cikin al'umma ko ba komai bane a musulunci musulunci daban yaran larabci daban mutum zai iya sanin addini bai san yaran larabci ba zai iya sanin yaran larabci bai san addini ba wannan duk mughalaqat ne da ƙarin wasa da hankali da dilmiyar da mutane tunda aka fara ilimi a musulunci har zuwa yau malaman musulunci sun yi ijma'in cewa ba a sanin musulunci ba a san yaran larabci ba babu wani mai ansa sunan malami da ya shizuzi akan wani ba a iya sanin musulunci ba a san larabci ba sanin larabci daban zaman larabci a baki daban mutum zai iya sanin larabci amma a baki baya iyawa saboda ba da shi yake magana ba bai zauna da larabawa ba amma duk abin da aka faɗa a larabci yana ji da kyau yana fahimta zai iya yiwuwa ma sama da balaraba
zai karanta zai gane abin da ya karanta da larabci zai iya yiwa sama da balarabi amma ba larabcin a bakin sa wanda mafi yawancin iyayenmu da malamanmu na kasar Hausa da kasashen musulman da ba larabawa ba haka suke a cikin su akwai waɗanda suna fahimtar larabci sama da larabawa sai dai da yake ba da shi suke magana ba yau da gobe ba shi a bakin su to irin wannan sanin muke nufi idan ka ji zaka fahimci abin da ake nufi da kyau idan ka karanta zaka gane da kyau ko ba shi a bakin ka ba matsala bane to irin wannan sanin addini ba a sanin addini sai da shi duk wani wanda zai maka tarjaman alqur'ani daga yaren larabci zuwa wani yare daga cikin ma'anonin da qur'ani ke da shi yayi kokari ne ya baka ɗaya cikin ɗari ma'anonin alqur'ani ba yaren da ke iya dauka in ba yaren larabci ba duk wani wanda zai maka tarjaman hadisin annabi zuwa wani yare yayi kokari ne mene ya baka ɗaya cikin ɗari ba yaren da zai iya daukan ma'anonin hadisan manzon Allah in ba larabci ba haka nan duk wani littafi na malamai da suka rubuta aka zo ana mai da shi wani yare to ijtihadi kawai ake ana dan dandana maka wani abu ne da zaka ci gaba da karatu alaikum assalam wa rahmatullah alaikum assalam sannunku da zuwa sannunku da zuwa sannunku masha Allah ya rab sannunku da zuwa sannunku da masha Allah alhamdulillah masha Allah sannunku masha Allah alhamdulillah da zaka ci gaba da karatu har Allah ya haskaka maka ka san larabcin zaka gane cewa tarjaman da ake maka dandana maka kawai ake so duk wanda yake zuwa a cikin al'umma yake kokarin nuna cewa sanin larabci ba komai bane za a iya sanin addini ba a san larabci ba to abu biyu ne na farko dai bai sani ba bai iya ba shi ma ya san bai sanin ba to shi yasa bai son kowa ya sani wannan bai takaita akan yaren larabci ba duk ilmomin da muke da shi na musulunci duk wanda kaga yana sukan shi bai san shi bane saboda haka bai san a wuce shi man jahila shay'an adahu kamar yadda suke cewa duk wani ilimi ne ka ji wani na sukan shi to bai san shi bane duk wanda bai san larabci ba zai soki larabci zai nuna larabci ba komai bane wanda bai san ilmul hadisi ba zai ta sukan hadisi ya nuna ba komai bane ilimin rashin kunya ne kaza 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 wanda bai san fiqhu ba zai nuna ba komai bane ce maganganun mutane ne ra'ayoyi ne al-ilmu ma qala fihi an-nasu haddathana wama siwahu wasawisu shayatin kamar yadda wani ke cewa makala fiqhu ba komai bane shirme ne saboda bai san shi ba duk ilimin da mutum bai sani ba in dai ba yana da kyan zuciya da kwatantawa ba sai kaga yana kokarin sukan shi yana nuna ba komai bane a matsayin ka na dalibin ilimi kakka yadda ka kyamaci wani ilimi saboda wani ya soke shi dan bai san shi bane yake sukan shi sannan abu na biyu jahili duk wanda yake sukan ilimin larabci yake nuna ba komai bane to ba abin da ya sani a addini sai dai yana cikin jahilai ne ko kungiyanci ta bashi malanta ita kuma kungiyan ta baka malanta to za ta rufe ido ko ba me ba za ta yadda ta kwace malantar nan naka ba kar ta kunyata kanta to iliminmu na farko shine ilimin larabci ilimin larabci yana da bangarori da yawa
abinda ake nufi da ilimin larabci ilmomin da za su mai da wanda ba balarabe ba kaman balarabe wajen fahimtar yaren larabci larabcin da muke magana ba wai larabcin yanzu da ake yi a ƙasar Saudiya ba ake yi a titi ko larabcin da ake yi a ƙasar Masar ko larabcin da ake a ƙasashen Larabawa wannan yarurrukan yanzu da ake da ƙasashen Larabawa bambancin su da Hausa kaɗan ne ba mu da alaka da wannan yaran ba mu da bukatun sa ba zai amfanar da mu komai ba yaran mu yafi shi amma larabcin da muke magana larabcin da alqur'ani ya sauka da shi larabcin da manzon Allah ya yi magana da shi sallallahu alaihi wasallam larabcin da sahabbai suka yi magana da shi larabcin da aka rubuta littattafan musulunci da shi wannan larabcin muke magana ga wani akan minbari saboda tsabar rikicewa da rudewa yace maka larabci daban addini daban zaka je Saudiya ka samu Larabawa ba san addini ba wannan auren malamai ai ba ma balarabe a doran kasa Larabawa sun kare a wajen malaman larabci Larabawa a wurin malaman larabci tun bayan hijiran Annabi da karni biyu ba balarabe a doran kasa duk wanda yazo bayan shekara 200 da hijiran Annabi ba balarabe bane a wurin malaman larabci bambancin mu da shi kadan ne yadda zamu sha wahala wajen koyon larabci shi ba zai sha wahala haka ba saboda yafi mu kusa da shi larabcin da muke magana akan sa dole a sani ba shine larabcin da ake a titi ba ba wannan larabcin a titi larabci ne da ake koya a makaranta larabci ne wanda balarabe in bai koya ba shi ma bai san shi ba larabci ne wanda walillahi alhamd ba wai a yau bacin shekara 2000 da ya wuce wanda ba balarabe ba baki kaman Abu Usman al-Jahiz masu karatun adab da larabci na san sun san wannan sunan baki ne irin mu amma yayi karatu mai zurfi a larabci da adabi da falsafa mausu'i larabawan asali sun zauna a gaban shi ya koya musu larabci fiye da shekara 2000 ya gabata al-imamu sibawai ba balarabe bane dan wajajen kasan Iran ne koyan larabci yayi ya koyar da larabci wannan larabcin ake magana ma'ana duk yadda kake ko an haife ka a Makka da Madina asalinka da komai larabawa ne in dai ka zo bayan karni na biyu sai ka koya zaka iya in baka koya ba baka sani ba wanda ya fito daga China zai koya maka wannan larabcin wannan larabcin shi muke magana da shi da yawa ana ruda mutanen mu a nuna cewa irin larabcin da ake yanzu a kasashen Larabawa shi muke magana akan shi a ilimi la shi aslan malamai ma suna cewa ba larabci bane da mutun zai rantsi ya ce a yau ba zan magana da wani yare ba in ba larabci ba in yayi da waɗannan yarurrukan da Larabawa ke magana da shi malamin fiqh na cewa sai yayi kafara saboda ba larabci bane haka nan a fiqhance a malikance huduban juma'a da sharadinta a wurin mu malikawa da malamai da yawa sai an yi ta da yaren larabci fasihi mai saja'i irin huduban da Larabawa suke yi zamanin Annabi in muka zo karatun fiqh muka zo wajen salatul juma'a wajen huduba zamu ji sharadodinta to da zaka zo kai huduban juma'a da gargaliya ake cewa ko aniya na Larabawa da suke yanzu huduban bata yi ba sallar bata yi ba saboda haka ba wannan larabcin muke magana ba dole a fahimci wannan da kyau wancan larabcin yanzu da ake a kasashen Larabawa illa lura ta sa kana rayuwa a can zaka bukace shi dan kai magana da su daga ka bar kasan bai da amfani a wajenka to ilimin larabci idan aka ce ilimin larabci ana nufin ilmomin da aka samar da su domin wanda ba balarabe ba ya karanta su ta karkashin su ya zama kaman balarabe balarabe irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
yanda sahabban manzon Allah suke jin Qur'ani ya ratsa su su fahimce shi kai ma ya zama in ka ji alqur'ani zai ratsa ka zaka fahimce shi haka in zaka bi littattafan hadisi ka binciko ayoyin da sahabban manzon Allah sanda suka ji suka ce basu gane ba ai musu tafsiri za ka ga basu wuce a irga su da yatsu ba daga sun ji suke ganewa 100% kamar yanzu ni da nake magana da Hausa yaran mu a cikin maganar da nayi daga farkon magana zuwa yanzu an kasa 100 kashi 90 anan ba wanda yake da bukatun ai mai sharhin sa saboda yaran mu ne a ce wai baka gane ba me ake nufi da kaza me ake baka da bukata inda abin da baka gane ba zai wuce 10 cikin 100 ba in ya kai so haka nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda larabcin da Qur'ani ya sauka da shi yaran su ne da shi suke numfashi daga sun ji alqur'ani yake ratsa su suke fahimtar abin da ya kunsa abin da yake isarwa haka nan in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu magana manzon Allah yayi masahabbai magana ya fadi hadisi yayi musu magana wanin su yace ya rasulullah ban gane me kake nufi ba ka bi alittafan tarihi da hadisi za ga kwaranni ne daga annabi ya fada suke ganewa haka su ma sahabbai sanda suke isar ma yan bayan su abin da suka samu wajen annabi daga sun fada ake ganewa to hadafin ilimin larabci ya mai da kai wajen fahimtar larabci kaman sahabi wajen fahimtar alqur'ani da hadisi kaman sahabi al-imam ash-shatibi yana cewa a cikin littafin sa al-muwafaqat me yasa fahimtar magabata salaf ma'ana sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i da kuma manya manyan malamai jagorori a musulunci fahimtar su take hujja sanda na kawo ayan alqur'ani nace ma'anan ta kaza sai in kafa hujja da cewa sahabi wani haka ya fassara ta tabi'i wani haka ya fassara ta tabi'ut tabi'in wani haka ya fassara ta imamu wani ibnu jarir ibn tabari masalan haka kaza haka ya fassara ta ibnu kasir kaza ya fassara ta al-qurtubi kaza ya fassara me yasa muke kafa hujja da fahimtar su ba wani abu bane bambancin mu da su sanin larabcin da suka yi haka shatibi ke cewa bambancin fahimtar mu da fahimtar waɗanda ake kafa hujja da fahimtar su wajen fahimtar Qur'ani da hadisi mustawan da suka kai a fahimtar yaran larabci ba mu kai ba idan ka kai wajen to ba bambanci sai dai in sahabi ne shi a gaban shi aka yi kai ba a gaban ka aka yi ba haka nan in tabi'i ne tabi'ut tabi'in tunda yafi ka kusa da zamanin annabi sai yafi fahimtar abin da annabi ke nufi a kanka to ilimin larabci hadafinsa ya sa kai da kanka in ka ji alqur'ani ka ji hadisi ka fahimce shi kaman yanda sahabbai daga sun ji suke fahimta ilmomin larabcin nan suna da yawa akwai usul akwai furo malamai na cewa farillai a cikin ilmomin larabci wanda mutum ba zai kai mustawan fahimtar addini ba sai da su guda uku ne na farko ilimin da ake kira da suna ilmun nahwu shi yafi girma shi yafi karfi shi yafi daraja a cikin su guda uku na biyun su ilmu sarf na ukun su ilmu bayan wanda yake magana akan haƙiƙa da majaz tashbih isti'ara kinaya da sauransu waɗannan guda ukun su ne gimshiƙan larabci duk ilimin larabcin da ba su ba yana bayan su ne kamar ilmu ma'ani akan al-ma'ani sanawiyya an-nikat wa at-tara'if bai kai matsayin ukun da suka gabata ba haka ilmu al-badi ado ne adanta magana ka kawo wani abu wanda hadafinka da shi kawai maganar naka yayi kyau a zahirin sa
المحسنات بكي أكون دسكا جباتا با هكذا علم العروض بكي أكون دسكا جباتا با دا سورانس وإنه أكون سوني أساس تو أشكي وإنه قدا أكون بيوم باركو ميكي سو أولنا الرحلة أولنا الدورة مكرنت دا أساسيات دنسو فانديشن دنسو وندا يميد هنكلي يبي بي أبوبو وندا مكي to koda kansa idan ya dage zai samu rabansa a larabci balle kuma ya je ya zauna gaban wasu malaman ya ci gaba idan a ilmul arabiyya muna da ilimi biyu ilmun nah a karkashin matnul ajurrumiyya ilmus sarf a karkashin littafin tuhfatul atfal fi bayani haqaiqil af'al na maulanmu shaikh ibrahim yas radiyallahu anhu sai ilmomi guda uku ko hudu wa'anda da yawa malamai sukan kira su da suna ad-daruriyat min ulumiddin ilmomin addinin da yake dole ne ga duk musulmi ya san su na farko daga cikin su shine mene ilmu tauhid na biyu daga cikin su ilmul fiqh na uku daga cikin su ilmu tasawuf wasu na kiran shi da suna ilmu tazkiya wasu na kiran shi da suna ilmul akhlaq wasu na kiran shi da suna ilmul ihsan duk dai abu daya ne ilmomin nan guda uku da yawa malamai suna kiran su da suna ad-daruriyat min ulumiddin baya halasta ga musulmi baligi ya zama bai san su ba bai da asasiyat din su wanda wa'annan ilmomin guda uku babban malami al-allama Abdul Wahid ibn Ashir ya hada su ya nazzama su a waka yadda yara za su haddace a littafin da ya kira shi da suna al-murshidul mu'in fi ad-daruri min ulumiddin wanda ake ikhtisari ake kiran shi da suna manzuma tubni ashir ko matnu ibn ashir wanda a matsayin ka na musulmi wanda bai da shirin ya zama malami mai magana da sunan addini da a ce a littattafan musulunci ba abin da ya karanta sai wannan littafin ya ishe shi da a ce za a shirya daura na karatun addini ana neman littafi ɗaya da zai wadatar zai wahala ka samu littafin da zai wadatar kamar wannan littafi ne mai matukar muhimmancin gaske wanda za mu karanta shi a wato bayan mun gama littafin farko da na biyu wanda zai iya yiwuwa karatun nasa zai kasance a garin kumashi insha Allah littafin farko da zamu karanta shine ajurrumiyya wanda yake nan ya daure ya bi mu da kyau a karanta littafin daga farko zuwa karke da shi albarkan karatu yana da alaka da koyan karatu daga farkon sa zuwa karken sa a gaban wanda shi ma ya karanta a gaban malami daga cikin bala'o'in da muke fama da shi yanzu shine ɗaliban ilimi da yawa sukan wadata da su buɗe littafi su karanta su ba kansu shaidan sun gane sannan kuma su zo su ce a zo za su koyar da littafi ko an fahimce ni shi da kanshi ya buɗe littafin ya karanta kuma zuciyarsa ko shedan ya nu ya bashi certificate din ya gane kuma yake kiran mutane su zo ya koya musu kaga kamata ya ce musu su ma su je su karanta kamar yadda ya karanta ya za a yi baka koya baka koyar baya halasta ga wanda bai koya ba ya zauna ya koya in dai da kanka ka koya to ka ba mutane shawara su ma je da kansu koya amma baka koya ba kuma ka zauna ka koyar so da yana da kyau kafin ka je ka zauna wajen mutum ka dauki karatu ka tabbatar ma cewa abin da yake koya maka shi ma ya taba zuwa an biya mai
wanda babban shaidan hakan ya shekaru kaza shekara goma shekara kaza yana lizimtan malam wani ko bashi zauren wani bashi zauren wani ko ya je kari kaza ya shekaru yana karatu to alamu ne na cewa ya koya amma kaga mutun dare daya kuna zaman majalisa da shi kuna shan shayi dare guda aha ka ganshi a minbari a masallaci kuma kai saboda wawa ne ka zo ka zauna ai bakin bakanka adalci ya dan ji yan kasussuwa aha ko ya je majalisi guda goma na wani malami malamin bai ma san yana zuwa ba kawai sai dai a waiga a gashi ma ya bude nashi majalisin a ce kai karatu wajen malami har ka kai kai ma ka bude majalisin bai ma san da kai ba hanya to daga cikin albarkan karatu zaka iya samun wanda zai je wurin malamai goma a fara karanta littafi goma da shi amma ba a yi khatman ko daya ba ya je a karanta abin da aka karanta ya daina zuwa kuma a karke nan gaba ya ce shi ma yana so ya koyar da littafi so duk wayannan kurakurai ne da suka yawaita a cikin al'umma muke da bukatan mu fadakar mu gyara su shine littafin farko da zamu karanta bayan shi a karatun sarfi ya biyo baya sannan a karke littafin karke shi ma mu karanta shi bi iznillahi ta'ala malamai sun saba duk wani littafi da za a karanta kafin a shige shi akan yi shimfida duk da kusan bayanan da nayi a baya za su iya zama shimfida walakin shimfidan da nake so in kara kafin mu fara karanta littafin akan muhimmancin ilimi ilimi shine sinadarin rayuwar dan adam shine gimshikin ci gaban kowace al'umma ilimi a ci gaban al'umma da rayuwar dan adam kaman tsarki da alaula ne a sallah mun san cewa sallah ba za ta taba samuwa ta inganta ba tsarki ba ko duk da za a iya samun tsarki ba a yi sallah ba ko sallah ba a yi da kyau ba so haka nan mutum ba zai taba samun nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira ya cimma inda ake so a cimma ba tare da ilimi ba haka nan babu wata al'umma da za ta ci gaba ta je inda take so ta je ba tare da ilimi ba amma kuma za a iya samun ilimin aha ba a samu abin da ake so ba saboda ba a yi aiki da shi ba al'umma ga ilimi a cikinta da yawa amma kuma ba su ci gaba ba sai dai in ba ilimin kuma ba za a ci gaba ba shi yasa wani mai waka ke cewa al-ilmu mizanul hayati famautuna bi zahabihi wa hayatuna bi hayatihi al-ilmu mizanul hayati famautuna bi zahabihi wa hayatuna bi hayatihi mal hurru illa man yabuthu al-ilma fi ikhwanihi wa iyalihi wa banatihi wal mar'u illam yantafi' minhu al-wara fa hayatuhu fi mazhabika wa fatihi al-ilmu ilmi mizanul haya shine ma'aunin rayuwa fa mautuna halakan mu mutuwan mu bi zahabihi a duk rasan da aka rasa ilmi to khalas ko ba a mutu ba an mutu wa hayatuna bi hayati a cikin firaq da muke da su a addini har al-firaq ad-dalla atattun firaq da babu sabani a kanta suna kura iyawansu wajen tattaro ilimin da zai zama musu kwalliya ya zama musu gimshiki domin duk wata firqa duk wata jama'a a duk sanda aka rasa ilimi a cikinta duk zamanta daidai ba za ta kai labari ba haka nan duk firka duk batatta a san da ya zama akwai ilimi a cikin ta watsuwa za ta iya kai labari wanda take daidan ba ta kai labari ba yanzu ya isa idan za mu sa lura da kyau a yanda da'awa da kira yake tafiya
za ku ga kowane jama'a bangaroli da muke da su a kasashen mu musamman na Hausa ba abin da ake kwalliya da shi irin mene ilimi koda ba ilimi a hakika ba ilimin amma za ka ga za a yi ta nuna akwai shi misali duk da ban san kama suna da zaka saurari malamai masu magana da sunan Shi'a zaka fahimci a maganan su suna kallon su kade suke karatu su kade suke gane karatu sau duk wanda ba su ba jahili ne baya karatu ka saurara da kyau yadda suke isar da sako da yanda suke magana suna kallon su kade suke ganewa su kade suke karatu kowa jahili ne in ba su ba kowa bai ganewa in ba su ba kuma anni wanda bai da karatu bai karatun haka za su rinka nuna mai me yasa sauran mutane ba sa tare da mu saboda jahilai ne ba sa karatu haka nan da zaka sauraro wahabiyawa ko salafawa za ka ga suna kokarin nuna mai mai sauraron su su kade suke karatu duk wanda ba su ba baya karatu ko baya ganewa to haka mu ma ƴan uwan mu sufaye za ka ga mu ma sanda muna magana wasu daga cikin mu za ka ga sun nuna cewa kaman su kade suke karatu su kade suke ganewa hakika kuma duk ba hakan bane wannan me wace natija nake so in fitar akan wannan misalin kowa na so yayi ado da karatu kowa na so yayi ado da karatu sayyidina ali ibn abi talib Allah ya kara masa yarda yana cewa kafa bil ilmi sharafan annahu yad'ihi man laysa fihi wa kafa bil jahli dhamman annahu yatabarra'u minhu man huwa fihi cewa girma da isa da bunƙasa na ilimi ya kai saboda wanda bai da shi ma yana da'awan cewa yana da shi lalacewa da abin kyaman jahilci ya kai matuka saboda wanda yake da shi yana kokarin guje masa duk yanda jahili ya kai jahili bai so a ce mai jahili bai so ya nuna shi jahili to kuma hakika ne so tare da cewa ilimi in ba a neme shi dan Allah ba dan zatinsa ba a cika amfanuwa da shi ba amma duk lalacewan ilimi ya fi jahilci da yawa muna ji iyayenmu ana karin magana ana cewa da ilimin da ba a aiki da shi gumma jahilci amma ni ban yadda da wannan karin maganan ba ilimi duk lalacewansa ya fi jahilci babu bala'i a rayuwa irin ka rinka barna baka san barna kake yi ba kana kan bata baka san akan bata kake ba kana barna kana kallon gyara kake ba musiba a rayuwa irin wannan duk kuma me kake ka wannan musiban jahilci amma me karatu ko yana barnan ya san barna yake ko ba shi a daidai ya san ba a daidai yake ba to duk lalacewan ilimi ya fi jahilci ina tunanin littattafan da muke koyo a gida ake koya mana tun muna yara ma yana tabbatar da wannan menene yake cewa me ta'limul muta'allim tariqat ta'allum fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku malamin da baya aiki da iliminsa musiba ne barna ne a cikin al'umma amma wai fi shi zama barna jahilin ma fa ba mutumin banza ba dan tasha jahili mai ibada malamin da bai aiki da iliminsa ya fi jahili mai yawan ibada ba magana na bane wannan baiti ne na ta'limul muta'allim ka je wurin malaminka a zaure ya fassara maka ma'anin baitin fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku to ilimi
jahilci ba zai taba bin ilimi ba musamman a duniya ba mamaki a lahira wallahu a'lam amma dai a duniya jahilci ba zai taba bin ilimi ba al-imam shafi'i yana cewa man la yuhibbu al-ilma fala khayra fihi فلا يكون بينك وبينه معرفة ولا صداقة فإنه حياة القلوب ومصباح البصائر دو وان دي بيسان إلمي تو باع الخير أتاردش كي باجون قوكارين كي زما باع علاقة سكالون كدش باع أبو كنتاكا سكالون كدش إلمي شيني رايوان زوچيا روحين زوچيا شيني إلمي ومصباح البصائر كما شيني فتلن غني غنين زوچيا دا غنين ايدو سبو داس آدم ونن مغنن الامام الشافعي ونمالمي دي بيو باينس ابو الفضل الرياشي يكي واك ونن مغنن يكي چيوا سمعت يوما مثلا سائرا وكنت بالشعر له ناظمة لا خير في المرء إذا ما غدا لا طالب العلم ولا عالما لا خير في المرء إذا ما غدا لا طالب العلم ولا إيه ولا عالما أتيك هذا ما كيف بعد ألفين إلمي با كيف يعني كيفكم با مالمي با وند سام المسلمين ده شيء با مالمي با بعد ألفين إلمي با بدأ أشي وند بعسنت بزمن النبي صلى الله عليه وسلم بعسنت بزمن صعب بيد جبايا كسامو مسلمي كوديات عشاء جدا سو أنا صلى يناي إن أزم رمضان يا زوزي أما بيد علاقة دكراتوها بايا سوراري بايا هلرتا بايا كومي سيدي تاشي جين يموكني يتشعب بنشي وكنت أبج زمن النبي با ونا الله نتشي وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون ألا ناتشوا وما كان المؤمنون لينفروا كافة بحلستب بكمات قمومين إيبا لينفروا كافة ستفورين ياكي دوكنسو الوقت إن أجي تكين حالين بلائي أنا تكين ياكي musulmai suna cikin tsoro a kowane lokaci za a iya kawo musu hari ana cikin yaki Allah ya ce bai yadda duk musulmai su tafi wurin yaki ba bai kamata ba bai halasta ga mu'minai duka su tafi wurin yaki ba dole a rage wasu wanda za su tsaya su koyi karatu su kyautata karatu domin rayuwar musulmi ba zai taba yiwa ba karatu ba wani fassaran ke cewa wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffa bai kamata musulmai duka su tafi karatu ba dole wasu su tsaya su kula da lamarin yaki ko kasuwanci akwai fassara biyu wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffa bai halasta ga musulmai su tafi yaki duka ba ba tare da an samu wasu daga cikin su suna karatu suna karantarwa ba fassara na biyu bai kamata ba ko bai halasta ga musulmai duk su tafi makaranta ba wanda zai je gona yayin noma ba wanda zai je ya bude shago ba wanda zai je wurin yaki bai kamata haka ba yaya kamata ayi Allah ke cewa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifa a kowani kabila a kowani jama'a a kowani gari a samu wasu waɗanda za su je su koyi addini su tafi neman ilimi ko kuma su zauna a gida su koyi ilimi sauran su tafi wurin yaki falawla nafara min kulli firqatin ta'ifa liyatafaqahu fid-din wasu malaman ke cewa wannan liyatafaqahu fid-din din yana koma ma mu'minun ne liyatafaqahu ma'anansa liyatafaqaha al-mu'minun wa'anda suka tafi yaki da wa'anda suka je makaranta su wa'anda suka je yaki in sun dawo yakin su zo wajen malamai su koya musu karatun da suka koya ba tsana idan kuma a gida ake karatun ko kuma idan ya kasance masu karatun sun tafi wani gari ne
idan suka dawo su koya mai yan gida abun da suka koyo li yatafaqahu fi din saboda mu'mine duka su zama sun san addini musulmi ya zama shi ba malam ba kuma bai da alaka da karatu hadari ne bam iya kafirtawa ba amma dai zamu ce musuluncin nasa akwai naqasu sosai akwai naqasu sosai shi ilimin nan da muka yi dan tsokaci a kansa koya ake yi ba a samun shi sai an koya ilimi naka iya buɗe littafi ka karanta mahawul ummiya kenan ilimi naka iya koyarwa ilimi ka iya karanta alqur'ani da kyau wa'annan ba a samun su sai an koya ilimin da Allah ke kinsa ma mutum a zuciyarsa saboda tsoron Allahnsa ko saboda wasu abubuwa nasa masu kyau ba wannan bane ba irin wannan bane wani ilimi ne da ake kiran shi da suna asufance da suna ma'arifa babi ne mai zaman kansa shi Allah yana zuba ma mutum ka rinka jin gwalagwale suna fitowa a bakin sa wannan gwalagwalen ba su alittafi kuma ba wanda ya biya mai ba wanda ya gaya masa wancan daban amma ilimin baka san baki ba an haife ka wallahi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a ya zama gashi yanzu kana iya budewa ka karanta kana iya karanta alqur'ani da kyau kana iya koyar da fiqhu kana iya koyar da hadisi kana iya koyar da tafsiri kana iya koyar da nahwu wannan sai an koya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa innamal ilmu bitta'allumi ba a samun ilimi sai an koya inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne sahihi a wajen wasu malaman hadisin hasani a wajen wasu ya zo a littattafai da yawa daga cikin su akwai al-mu'jamul kabir na al-hafiz at-tabarani innamal ilmu bi bitta'allum wannan kenan sai abin da ya shafi littafin da zamu karanta zamu fara karanta shi yanzu shine matul ajrumiyya mun bude maganar mu mun yi taqdimu ma haqqu ta'khir mun bude magana da magana akan muhimmancin larabci ko saboda da shi zamu fara babu bukatan sai mun maimaita abin da muka yi a baya shi dai in dai kana so ka kubuta daga wasan yara da ake yi a zamanin nan to ka tabbatar ma cewa ka iya karanta larabci kuma in an ja larabci ba a fassara da kyau ba za ka iya ganewa a yadda ake wasa da kwakwalan mutane musamman a mujtama din mu na Hausawa babu abun da zai zama maka kariya a halin da muke ciki saboda sama da wannan kafin wannan zamanin masu karatu da yawa a cikin su akwai masu tsoron Allah wanda ko kaikayi ma babu a zuciya na duk abin da suka fada a amsa amma yanzu irin su sun yi karanci su kansu malaman namu magabata ba mutum ne zai zauna ya ta fado maka abin da shi ya gane ba malaman mu da muka taso a gaban su muke jin tarihin su a kasar Hausa duk abin da zai gaya maka shine wanda zai koyar da kai a littattafan da ake koyarwa qawaidi ahlari ashmawi izziya risala har zuwa muktasar in ana karatu wasu daga cikin malaman namu ma idan kai mai fatawa zai baka amsa zai jawo maka nassi daga cikin littattafan nan ne ya gaya maka amma yanzu kusan duk masu magana da sunan addini duk wanda ka tambaye shi fa zai mai da kanshi Imamu Maliku ne ha Imamu Maliku zai mai da kanshi me ma'anar zai mai da kanshi Imamu Maliku shine kawai zai gaya ma abin da ya gane ya jawo aya da hadisi ya maka sun hauko ba su hau ba ba ma yayi da lokacin ya je ya bi tafsirai ne aka ce akan aya
ko ya bi shuruhul hadisi ya ji me aka bai da wannan lokacin kawai kai tsaye ya zama Imam Malik so karanta larabci a tarihin musulunci yana da muhimmanci amma a yanzu lokacin da muke ciki yafi kowane lokaci muhimmanci a baya musulunci na da gwamnati yana da sojoji yana da yan sanda yana da alƙalai na duk wani wanda yayi wasa da addini zai ji a jikinsa za a kamo shi a ladabtar da shi amma yanzu musulunci ba ya da kowa sai Allah sai malamai masu tsoron Allah kowa zai zo a addini ya faɗi abin da yake so ba wanda zai zo ya gurfanar da shi ya ladabtar da shi akan wasa da addini to a wannan lokacin mutum ya zama ya san me yake a larabci yafi komai muhimmanci yanzu mutanen mu nan kasan Ghana da Nigeria da yawa sun wahalar da kansu sun sha wahala sun wahala sun san turanci ba dan komai ba sai dan mene shine yaran gwamnati idan baka jin turanci a matsayinka na dan Ghana ko dan Nigeria zaka sha wahala in ka je banki za a wahalar da kai a cuce ka abubuwa da yawa na gwamnati ba za ka samu ba saboda rife wannan kofan ka wahala ka koyi turanci saboda kada a rinka cutanka a menene a duniyar ka to yanzu saboda kada a rinka cutanka a addinin ka baka koyi larabci ba saboda ka rife kofan cuta a addini saboda ka kare addinin ka baka koyi larabci ba ce yanzu zaka bude gidan TV zaka bude TV shugaban America yana magana kana fahimtar sa da kyau kaman kai dan America ne kana jin dadi kana alfahari da haka ba za ka so ka bude gidan TV ana huduban Arafa ya zama kana ji kaman kai ma dan can bane ka kamo minbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana huduba kana ji kaman dan can ne wannan bai ishe ka a matsayinka na musulmi ba a zo sallah liman na karatun sallah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin kana tadabburi kana fahimtan abinda Allah yake nufi da ayoyin da ake karantawa dukkanin mu muka bude gidajen labarai ana labarai da English baka ji kana jin haushi amma sanda ake karanta Fatiha ake karanta ayoyin Qur'ani baka san me ake cewa ba baka jin haushi anya ya kamar da addinin naka addinin na da muhimmanci kuwa magabatan mutun zamanin sahabbai ba abun da suka ba muhimmanci wurin hidimta mu musulunci sama da abu biyu watsa yaran larabci da isar da hadisan manzon Allah sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma watsa yaran larabci na gaba da isar da hadisan manzon Allah me yasa saboda ba za a fahimci hadisan ba sai mene daga cikin bid'o'in wannan zamanin da muke ciki yawan translation tarjaman Qur'ani zuwa turanci zuwa faransanci zuwa hausa zuwa kaza tarjaman Qur'ani da hadisi tarjaman littattafan fiqh zuwa yare kaza tarjaman sahihul bukhari zuwa kaza sahihul muslim da Allah dan koma bayan tarihin musulunci shekara 100-200 littattafan da aka rubuta a musulunci dan gaya mun guda biyu uku tarjaman Qur'ani zuwa wani yare littafi da aka rubuta aka yi translation din Qur'ani ko translation din sahihul bukhari muslim duk bid'o'i ne na zamanin mu kuma sharrin da ke ciki a nuna ma musulmi cewa ba sai sun san larabci ba za su yi addini su ko magabata larabcin suke watsawa in ka san larabci ka karanta duk tarjaman da kake so zai wahala ka karanta shafi ɗaya ba kuskure goma ba nan ba a yi da kyau ba nan ba a yi da kyau ba nan ba a yi da kyau ba kuma wanda ya tarjaman ya yi bakin yinsa amma maganar Allah da manzon Allah ne ya wuce haka
so ni ina kallon gwamnatoci da jami'o'i na duniya wahalar da suke yi na translation din littattafai da za su yi shi wajen watsa larabci da su yake amfana ba wanda haka magabatan suka yi kafin zuwan turawa mulkin mallaka fa larabcin nan yanda yake a cikin al'umman mu yafi yanda turanci yake a cikin al'umman mu ana turanci ne yazo ya tsaya makofin larabcin a cikin al'umman mu nan Afrika da ko ina inda musulmi suke muna fatan wannan karatu da zamu yi ya zama mana fitilla ya zama mana muntalaq da haske wajen sanin yaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na musulmi sufi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin dadi zaka ji a ce kana magana da yaran da manzon Allah ya magana da shi mun sani cewa a hadisi daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mene af'aluhu sunnar manzon Allah aqwal ne da mene aha da taqrirat da asifat al-khuluqiyya wal-khilqiyya kamar yanda suke cewa ijma'i aikin annabi sunna ne kai irin yanda annabi yayi to san da kake larabci da kyau fa duk harafi dai kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam larabci mai kyau ba larabcin larabawan yanzu ba ce duk harafi dai kana magana da larabci mai kyau ana rubuta maka sunnan manzon Allah kai koyi da manzon Allah ya sala tayyib yanzu za mu shiga cikin littafi muna son bi iznillahi ta'ala mu karanta littafin cikin zama uku amfanin koyon littafi ko karanta littafi a gaban malami yana da yawa amma manya daga cikin su ga su kaman haka na farko daga ciki a matsayinka na karamin ɗalibi baka da ƙarfi da zaka karanta nassi da kyau da tabbas din baka karanta a kuskure ba amfani na farko na ɗaukan littafi a gaban malami ka iya jan bakin da kyau a duk sanda ka zauna gaban malami kana ɗaukan karatu ka lura ya yake karantawa a matsayinka na ɗalibi ƙarami duk yadda ka ji yana karantawa kai koyi da shi wajen faɗi idan ka ɗan ɗaga ka ji ya karanta saɓanin yanda kake ganin ya kamata a karanta yi tambaya ce malam nan kaman marfu'i ya kamata ya zama na ka karanta shi mansubi me yasa nan kaman majruri ya kamata kayi kaza me yasa ba mamaki akwai wani ilimin da baka sani bane sai ya sanar baka ko kuma shine ya samu subul da baka ake cewa bakinsa ko ya samu wahayi fa'ida na farko na nakaltar littafi koyansa a gaban malami ka iya karantawa da kyau shi yasa ƴan haye da suka shiga makaratu dare guda ba su koya a gaban malamai ba kuma ba su yi ƙwarin da za su san ƙa'idoji su bambanta daidai da ba daidai ba tun a wajen jan nassi ake kama su za ka ga zai wahala ya karanta layi bai kuskure ba da ya ɗauka a gaban malami da ya yi ƙwari da hakan bai kasance ba insha Allah idan mu lura da wannan abubuwan da muke faɗi fa'ida ta farko na nakalin littafi yadda ake karanta nassin da kyau na biyu fassara yadda ake fassarawa daga cikin wani adalci na amana da muka gani a wajen malamanmu na zaure yadda aka fassara mishi in zai koyar haka zai fassara da zai zo fassarawan ka jawo mai wani layi
ya manta ya aka fassara mishi to tsallake shi za'ai ko da yana da kokarin da zai iya fassarawan la shi yana kallon bai kai fassara ba zai fassara ba tsallakewa zai to abu na biyu fassara ka lura da kyau bayan luran farko ya ake karantawa lura na biyu abu na biyu ya ake fassarawa idan kayi kwarin da zaka iya ganin cewa kaza kaza ya kamata a fassara shi idan ka ji malam ya fassara sabanin yanda kake tunani daga hannu kai tambaya zai iya yiwa malamin naka ya samu wahami zai iya yiwa abin da kake tunani ba haka bane idan fa'ida ta bi mai muhimmanci wajen koyon littafi ya ake fassarawa sai fa'ida ta uku wadda kwalliya ce zai iya yiwa littafin da ake karantawa asalin wanda ya rubuta littafin a wasu wurare ya samu wahami akwai wasu abubuwa da bai rubuta su daidai ba ko wajen nakaltar littafin ba a nakalto shi daidai ba kai a matsayinka na karamin dalibi ba za ka iya gane haka ba amma a san da malam ke gaya maka zai ce nan mai littafin ya samu wahami ba haka ya kamata ya kasance ba kaza ya kamata wanda wannan sai ka zauna gaban malamai za ka san wannan babu littafin da kuma bai da irin wannan babu wani littafi da aka rubuta ake karantawa wanda mai littafin bai da inda ya samu wahayi wanda wa'annan auham din mafi yawanci sai ka zauna gaban malamai za ka san su to wa'annan fa'idojin guda uku wajen koyon littafi su suka fi komai tsada su suka fi komai muhimmanci muna fatan za a lura da haka ilmun nahwu da zamu karanta a wannan littafin ana kiran shi da suna ilmul arabiyya ana kiran shi da suna ilmul i'rab wa'annan sunayen guda uku duk sunan ilimi ɗaya ne ilmun nahwu ha ilmu al arabiyya ilmu maza al i'rab وتعدد الأسماء يدل على شرف المسمى شيء يسأل الله سبحانه وتعالى يكيد سنة يديوى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها شحر الروح واندى أكسني تسعين دا ترى أما بسوكي نمبا من زال الله صلى الله عليه وسلم وصدق تكمى لما مسلين شي سنتترى مي سنة دبن دبن هدبو ألف اسم لرسول الله صلى الله عليه وسلم mu kiyaye wannan in ka ji an ce ilmul arabiyya da yawa ilmun nahwu ake nufi in ka ji an ce ilmul i'rab da yawa shi ake nufi haka nan in ka ji an ce ilmun nahwu wannan sunan shi yafi shahara wannan ilimin yana da littattafan da malaman ilimin suka yi ittifaki akan cewa mai son ya karanta shi su yake koya su yake karantawa wa'annan littattafan musamman a wajen malaman al-mashriq al-arabi musamman jami'ar mu ko makarantar mu jami'atul azhar al-sharif da kasashen larabawa al-mashriq al-arabi har al-maghrib ma biladul maghrib ana koyon nahwu ƙarƙashin manya-manyan littattafai guda uku wanda in ka karanta su a gaban malami ka fahimce su to za a iya cewa ka wuce mustawan koyo sai dai ka je kai bincike kai ta haƙiƙi musamman a zamanin da muke ciki na farkon su wannan littafin al-ajurrumiyya wanda asalin littafin an samar da shi ne ga ƙananan yara yaran da ba su wuce shekara goma ba
littafi na biyu shine matnu qatrin nada wa balli sada na babban malami ibnu hisham al ansari na uku al khulasatu al alfiya alfiya ibn malik wa'annan littafan guda uku sune gimshikan littafan da ake koyan nahwu da su a zamanin da muke ciki wanda kuma mutum ba zai san nahwu ya fahimce su da kyau ba ya fahimce shi da kyau ba sai ya zauna gaban malami ya koyi littafan nan guda uku daga farko har ƙarshe kowanne daga cikin littafan nan guda uku yana da sharhohi mabambanta da ba za su kasa 30 ba musamman ajrumiya da alfiya qatrun nada sharhohin sa basu yawa kaman sharhohin ajrumiya da alkhulasatul alfiya ba shukran haka nan kowani sharhi yana da hashiyoyi mabambanta to kaman wannan karanta wannan littafin shine mataki na farko na karanta wannan ilimin duk abin da kai kafin karanta wannan littafin bai kai a ce mai mataki ba sai dai a ce share gona ko sharan fage kaman akwai littafin an-nahwul wadih ha wannan sharan fage ne da yawa malaman mu na azhar ma su kan kira littafin da cewa mene nahwul ummiyin eh nahwe haka wani babban malamin mu Sheikh Imad Iffat rahimahullah haka yake cewa littafin ummiyun ne ma'ana masu karanta littafin sune wa'anda suke koyon rubutu da karatu masu koyon hada baki suke karantawa to ba sa sai ka gama da wannan littafin zaka shiga lissafi a shi yasa daga cikin abubuwan mamakin kasashen mu na Hausa za ga wani shi kadai ya karanta amma sai ya ce maka ko sibe wahi bai kai shi sanin nahwu ba ha kamar yanda zaka samu wani a mustalahul hadis ko albaikuniyan ma bai fahimce ta da kyau ba amma dai ita kadai ya karanta a zai ga yazo ya ce maka akwai hadisi da'ifi a sahihul bukhari waye ya gano hadisin da'ifin shi ya gano bai wani magabaci ne ya gado yake da kalidin sa ba a shi ya gano cewa hadisin da'ifi amma bai kuniya ma fa bai gama ganewa ba iyakan shi na mablaghu min al-ilm a haka nan wanda waraqat usulul fiqh ita ma bai gama ganewa ba amma ita kadai ya sani sai ya ga yana neman ya naqasha al-imam malik ya ce kaza bi fa imam malik yayi kuskure Allah ya yafe masa Allah bai aiko mana imam malik ba yana kuskure ni na gano kuskuren shi wuce warakat ba ha wannan da a ce ibn al-jawzi yake da suna mai littafin akhbarul hamqa wal mughaffalin ha da a ce zai zo a wannan zamanin duk masu irin wannan tasarruf din siyasa su a cikin littafi na so wannan shine mataki na farko da yawa mutane sukan kalli ilimin nahwu na da wahala kuma baya da wahala kawai wahalar sa yana koma ma ɗayan biyu ne na farko daga ciki wanda zai koyar da kai da yawa zai zama shi ma bai gane ba kuma bai san bai ganan ba a ga wanda bai gane ba kuwa ba zai iya ganar da wani ba da yawa nan ake samun matsala shi kanshi wanda zai koyar da kai din kawai yana kallon yafi ka ƙarfi ne ya ce shi malami musamman irin wayannan ilmomin ba ilimi bane da za ka iya ganewa ba a koya maka ba in an koya maka ma sai kai ta ma annabi salati sannan ka gane sallallahu alaihi wasallam ya zama ya zauna maka yayi daren dam wani malamin mu in yi mana karatu musamman a ilmu sarf ya ga alamun duk an sha wahala kowa fuskar shi na nuna cewa karatun da wuya sai ya ce in kana so ka gane ka tabbatar ma yau ka samu sallar asuba a masallaci bayan ka yi sallar asuba a masallaci kai ma annabi salati kai bitan karatun zaka gane haka yake cewa so salatin annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tasiri wajen fahimtan ilmomi masu wahala masu zurfi
to matsala na farko ya zama wanda zai koya maka shi ma bai gane ba ko bai koyo ba shine kawai ya koya ma kansa matsala na biyu ya zama kai baka mai da hankalinka ba amma in dai ya gane kai ma ka mai da hankalinka to bai da wahala babi na farko a cikin littafin Bismillahirrahmanirrahim me littafin ya fara da bismillah Bismillahirrahmanirrahim ma'ananta neman taimakon Allah da nuna cewa da Allah aka dogara akan abun da ake so a yi Allah na cewa اقرا باسم ربك الذي خلق الله na magana da annabi da duk musulmi kai karatu باسم ربك kana mai neman taimakon ubangijinka ko kana mai kiran sunan Allah sunan ubangijinka da nufin neman taimakon sa Allah ya umurce mu da cewa a san da zamu karatu mu nemi taimakon sa haka nan manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa كل امر زبال لا يبدا فيه ببسم الله فهو ابتر دو وانا ابو مي مهمانشي دا با افارا شي دا بسم الله با تو با زي سامو كمالا با با زي سامو چكا با با زي سامو البركه با تو ا قرقشن هكا مالمي كي فارا لتافي دا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم دا معنان چيوا منا نيمان تيمكون الله ta karkashin ambaton sunansa za mu fara karatu ko za mu fara abun da muke so mu yi muna masu neman taimakon Allah ta hanyar kiran sunansa Allahu Ar-Rahman mi yawar rahama allazi wasi'at rahmatuhu kull shay Ar-Rahim mi yawan rahama da jin kai mai girman rahama da yawa sukan ce Rahman tana koma ma rahamar da Allah ke mabayin sa a duniya kamar ruwan sama a san da ya sauka bai bambanta gonan musulmi da na kafiri bai bambanta a gonan mai tsoron Allah da wanda baya tsoron Allah mai kula da sallah da wanda baya kula da sallah zai sauka a gonan kowa a san da arziki yayi alwata a ƙasa kowa zai amfana da shi a san da ake da ni'iman tsaro a ƙasa kowa zai amfana da shi rahamar ubangiji ta duniya lafiya kowa zai samu ƴaƴa haka da sauransu ita ko ar-rahimiyya rahamar ubangiji ta gobe kiyama na cewa sai mu'minai kadai suke da rabo a cikin ta matnul ajrumiyya matna a istilahin malamai suna fadan shi da ma'anan alkitabul muhtasar littafi takaitacce wanda ya kunshi ilimi mai yawa a karkashin layyuka kadan shafuffuka kadan ana ce mai matnu me ma'anan matnu almuhtasar alkitabul muhtasar da almatnu da alkitabul muhtasar duk ma'anan su daya wasu kan ce ma alluma wasuna cewa al-muqaddima har wannan littafin ma da yawa a wasu bango za ka ga an ce al-muqaddimatul ajrumiyya nan kuma an ce mana matrul ajrumiyya duk ma'ana da al-muqaddima da ma'anan al-kitabul muhtasar al-matnu da ma'anan al-kitabul muhtasar al-luma ha muna da al-luma fi usulul fiqh muna da al-luma fi ilmi at-tauhid na al-imam abu al-hasan al-ash'ari منا دا اللمع في النه ابن جني الكتاب المختصر وإن أبو بون قداهدو تم عن أنسولا كو أم فهمتا دا قتشكم فائدا تلك اللي تافي شيما كو زماع قبما ما سكوير و سنين استلاحات كذا دا كذا دا كذا أنا فلنسو دا معنا دا كذا أنا فلنسو دا معنوني دا يوا ما في يونشو إنن باسا أربو شاء اللي zama ka koya ke sa ka san su ko an fahimci wannan al-ajrumiyya nisba ne zuwa ga mai littafin ibnu ajrum
suna cewa wannan kalma ajrum din an samu ta daga wani yare ne daga cikin yarurrukan kasar Maghrib ana kiran su da suna ko ana kiran kabilan da suna al-Barbar bare bare amma ba na Najeriya da arewa ba bare barin Borno bare barin Morocco Maghrib al-Barbar to wannan kalman daga yaran su ta fito al-ajrum suna cewa ma'anansa al-faqir as-sufi al-faqir as-sufi ibn ajrum wanda hakan na nunin cewa mai littafin ya fito ne daga gidan sufanci dama sufanci tunda ya fara har zuwa yau na malamai ne na ilimi ne idan muka zo a cikin matnub ne ashir bangaren da yake magana akan sufanci zamu magana akan wannan zamu hadu da abin da ke da alaka da wannan sufanci tunda aka same shi a wurin malamai aka same shi kuma da ilimi yake tafiya har jiya har yau har gobe duk wanda zai zo yana zagi yana surutan cewa sufaye jahilai ne ba sa karatu kai recording din maganar shi ka aje ka bari sai wata rana yana alfaharin cewa yayi karatu ko bayan ya gama ka tambaye shi da Allah mala ina so ka lissafa min malaman da kai karatu wajen su ko da bai yi karatu wajen su ba a lokacin in zai baka amsa ba zai iya fadan malamai uku ba sai ya sa sufi a ciki ko na ƙarya ne ba su taba haduwa da shi ba amma a lokacin sai ya ce maka yayi karatu wurin shi ma'ana bai da malaman da za su bashi kiman yayi karatu in bai hada da sufi hakanan idan ka bi ilmomi da dillin tattafan da muke koyo yanzu a wannan zaman a ilmun nahwu na fadin littattafai uku da ake koyon mene nahwu da shi ko na farko ibn ajrum mun ji al-ajrum me ma'anansa al-faqir as-sufi na biyu qatr an-nada wai me littafin ibn hisham al-ansari shi ma yanzu in ka je kasar misra garin kahira ka je kabarin sarawdasa a masallacin da yake zaka ga a tarjuman sa an rubuta shehi ne na wata dariqa na sufaye haka yake rubuce a bangon kabarin nasa so duk wanda yake kallon cewa wai sufanci daban ilimi daban to ko san rai ko jahilci jahalan murakkaba zai iya yiwa wani lokaci ilimi ya bunƙasa a cikin sufaye wani lokaci ya danyi rauni amma dai sufaye ba su taba rabuwa da ilimi ba ilimi bai taba rabuwa da su ba ibnu ajru li muhammad ibn muhammad bin daud as-sinhaji sinhaja kabila ce far'i ne daga cikin kabailul barbar na Morocco shi wannan malami an yi shi a karni na 8 na hijran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wafatin sa 700 da wani abu 730 da wani abu la azkuru biddiqa yanzu karatu zai fara babin farko a littafin me littafin yayi bismillah bai ce alhamdulillahi rabbil alamin ba bai ce wa sallallahu ala nabiyyi alkarim ba ya wadatu da yin bismillah malaman mu anan sukan ce yayi a baki ne sai ya wadatu da yin bismillahir rahmanir rahim saboda littafin muktasar yake soye dama da Allah yace iqra bismi rabbika da annabi yace kullu amrin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri ba yana nufin sai an rubuta bane a fada a baki ne yanzu in zo zan fara littafi a baki in ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sai in shiga nayi abin da ake so tsakanina da Allah sai dai wayanda ba su da adalci da uzuri yanzu ka zo karanta su ba su yi mun uzurin ba ai ce ya fara littafin shi bai bismillah ba bai ma annabi salati ba ba su san ma asalin nayi ba nayi a baki ban rubuta ba mas'ala ta farko da ke cikin babin farko a littafin shine ta'riful kalam yana cewa al-kalamu huwa al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i
الكلام abin da ake ce mai kalam a duk sanda zakai magana ko kake sauraron wani mai magana ko kake karanta rubutun wani sako yake isarwa zuwa gare ka ko sako kake isarwa abin da ke isar da sakon nan shi ake kira da suna kalam to me haddin kalam din me ta'rifin sa huwa lafzu shine abin da za a iya fadan sa da baki al-lafzu me ma'anar lafz al-malfuz me ma'anar malfuz ma yutalaffazu bihi ma'ana abin da za a iya fadan sa a baki ko ba a fada din ba inde za a iya fade aha an samu wannan sharadin al-murakkab wanda ya ginu da kalmomi sama da daya wanda ya kunshi kalma fiye da daya biyu ko uku ko sama da haka shine ma'ana al-murakkab al-murakkab da ma'anan mashtamala ala kalimataini fa akthar lafazin da abin da aka fada ko za a iya fada wanda a cikin sa akwai kalima sama da daya shine ma'anan na biyu al-murakkab al-mufid wanda yake fa'idantar da mai saurare ko wanda mai saurare zai iya samun fa'ida a karkashin sa al-mufid ma'ana al-mufid al-mustamil ala an-nisba al-kalamiyya ya jingina wani abu zuwa ga wani abu duk wanda ya saurara a karkashin sa zai samu wani ma'ana wanda ma'anan nan ita ce nisba jingina wani abu zuwa ga wani abu kamar inda Allah ke cewa Allahu samadu Allahu samad wannan ba lafazi bane lafazi ne ga yana na fade shi da harshe na da baki na kunji abinda na fada din nan al-murakkab ya kunshi kalma nawa biyu na farko Allahu na biyu as-samad na uku al-mufid duk wanda ya san me ake nufi da Allah ya san me ake nufi da as-samad idan ya ji wannan zai fahimci cewa ina isar masa da wani ma'ana ina sanar da shi ina bashi labarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai biyan bukatun bayinsa ne ko shi ne wanda bayinsa suke neman biyan bukatu daga wajensa kun ga mun samu sharadodin duka guda uku ko lafza ha murakkab sannan mene mufid al-lafzu abin da za a iya fadan sa da baki al-murakkab ya kunshi kalima biyu ko sama da haka al-mufid yana mene isar da ma'ana in aka ji shi za a samu wani ma'ana a karkashin sa sai abu na hudu bil wad'i me ma'anan bil wad'i akwai sabani wajen masu sharhin littafi sai dai ra'ayi mafi inganci ma'anansa al-qasdu bil wad'i da ma'anan bil qasdi bil qasdi bil wad'i da ma'anan mene ma'ana wanda ya fito a karkashin mai maganan yana so ya fada yana so ya isar da wani sako magana zai iya fitowa a baki na ba tare da na san na fada ba bacci mai bacci yana mafarki a kana bacci kusa da abokinka a daki cewa ne idan aka yi mana albashi a karkashin a karken wata nayi maka alƙawarin zan baka rabin kyauta yana bacci kawai kaje yana fadin haka ha bayan ya tashi bacci zaka cikume shi kace sai ya baka
ko mahaukaci wanda Allah ya jarabce shi da ciwon hauka kana zauna kai sai kaji yazo ya kama sunan wani wanda ka sani wani ya mutu za ka karba haka nan wanda ya shaye shaye to wannan cewa bil wad'i din di yana nuna cewa alfas din da suka fito daga wanda bai san ya fada ba ba a kiran shi da kalam a istilahin malaman nahwu ko an fahimta amma a wani istilahin za a iya daukan shi a kalam kaman wajen malaman fiqihu wanda ya fadi magana baya so ya fada ba cikin nufin sa ba za a iya sashi a lissafi azartar da hukuncin a wasu wurare kama wanda ya shaye shaye yace ya saki matarsa ha ta saku wanda ya shaye shaye yace ya yanta bawansa ya yantu wanda ya shaye shaye yace duk abin da ya mallaka ya baka kyauta ya zartu sai ya baka haka iya kai shi kotu ya shaye shaye yace ya baka auren yarsa ya bayu zaka iya kai shi kotu sai ya tabbata so wannan a islahin malaman nahwu dole sai an samu mene alqasd bil wad'i da ma'anan al maqsud a duk sanda malaman nahwu suka ce al kalam to abin da ya hada wa'annan shartodin guda hudu suke nufi na ash-shartul awwal an yakuna lafzan ya zama abu ne wanda za a iya fadan sa da baki na biyu an yakuna murakkaban na uku an yakuna mufidan na hudu an yakuna mawdu'a wanda a asalin larabci ma in an fada al-kalamu kusan mafi yawanci haka ake nufi wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah wannan shine asalin sa in aka fadi kalam a asalin larabci wannan ma'anan ake nufi amma akan fade shi da wasu ma'anonin ko an fahimci wannan wannan shine mas'ala ta farko a littafin a wurin malaman nahwu me ake kira da suna kalam aljawab mashtamala ala arba'ati shurut ko mashtama'a fihi arba'ati shurut wanda ya kunshi shartodi guda hudu na farko an yakuna lafzan na biyu an yakuna murakkaban na uku an yakuna mufidan na hudu an yakuna mawdu'an ko mun gane akwai mai tambaya akan wannan mas'ala mas'ala bayan mun gama wannan mas'ala zamu je mas'ala ta gaba akwai mai tambaya akan wannan ha ko ya gane Allah ya sa haka ya rab mas'ala ta biyu mun ji cewa shi al-kalam murakkab ne ko dole ya zama ya kunshi kalima biyu ko sama da haka to zai sanar da mu abubuwan da suke haduwa su ba da kalam yace wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa li ma'nan aqsamuhu me ma'ana aqsamu anan rubuta a gefe kai hashiya wa ajza'uhu abinda ake nufi da aqsamu ajza'uhu juz'u ya ake tarjaman shi ma zuwa Hausa aljuz'u alba'd ha yanki ko yanki ko part part din shi ko a turanci akwai abin da suke ce mai menene part of speech ne ko to kusan shine tarjaman shi zuwa larabci aqsamul kalam aqsamuhu ay ajza'uhu abubuwa da suke haduwa su ba da kalam salasatun guda uku ne na farko ismun abinda ake kiran shi da ismu da Hausa suna kenan ko na biyu wa fi'lun abinda ake kiran shi da suna fi'il abinda ake kiran shi da suna
فعل ba sai kai tarjuma ba kanka ce aiki al asma'u la tutarjam yanzu misali sunanka muhammad da hausa sai in ce sunanka abun yabo al asma'u la tutarjam to istilahat ba dole sai an yi tarjuman su ba ba ma bukata sunayen su ne kaza sunan shi kaza to sunan ba sai kai mene ba sai kai tarjuman sa ba kawai fi'ilinsa kawai na uku harf wa harfun jaa li ma'nan harf a larabci ana fadan sa da ma'anoni da yawa a istilahin nahwu al tatafan nahwu ana fadan sa da ma'anoni uku na farko ana fadan shi da ma'anan kalima al harfu da ma'ana a wannan lokacin suna ma za a iya ce mai harf fi'ili ma za a iya ce mai harf sannan akwai huruf da ake ce da su al-huruful hijaiya alifun ba'un ta'un tha'un jimun ha al-huruf al-hijaiya da al-huruful abjadiyya waye san bambancin al-huruful hijaiyya da al-huruful abjadiyya ha man ya'rif akwai al-huruful hijaiyya akwai al-huruful abjadiyya al-huruful hijaiyya sunaye ne alifun ba'un ta'un tha'un jimun ha'un zuwa karke wanda da hausa suna da sunaye da malaman hausa suka samar musu na musamman alu an baki ko wauzal to waɗannan sunayen su ake ce ma mene al-huruful hijaiyya to su kuma al-huruful abjadiyya fa abubuwan da ake kiran su da waɗannan sunayen kaman alifun suna ne ko to me sunan shine mene a ba'un suna ne me sunan shine mene ba jimun suna ne me sunan shine mene ja ji ju to abinda muke fada muna magana su ake ce musu al-huruful abjadiyya wanda aka hada su a wasu kalmomi irgaggu abjada shi kuma al-huruful hijaiyya ba a amfani da su ana magana a makaranta kai ake amfani da su al-qur'ani ne yayi amfani da su a wasu wurare babin ijazi alif lam mim ha mim kaf ha ya ayn sad wannan babi ne na ijazi amma kai yanzu kana magana zaka ce ahmad sai ka ce alifun ha'un mimun dalu sai a sama turu ko mun san turu ha aiwa na wani abu ne ake sama mahaukaci alamun cewa bai da hankali ana ce mai turu da hausan zariya zance ko ba hausan kano ba ila kana ba haka suke cewa ba na to mun ji wannan kenan da shi al-huruful hijaiyya din da al-huruful abjadiyya duka ana kiran su da suna huruful mabani huruf al-mabani wa'annan huruful mabani din su suke haduwa su ba da kalima to sai na uku huruful ma'ani wanda shi ake nufi anan kaman huruful jar min ila ala inna wa akhawatuha inna wa anna lakinna la'alla laita الجوازم للفعل المضارع لم ولن النواصب ألن إذن كي ويدن سوني مني حروف المعاني سو أكي نفي أنا كيرغوني إرغسوكي بسوچة قريبة ابن هشام أشكي مغني اللبيب يا كيسو قريدة أموانا أبو قريدة بيو ko da bakwai da takwas wasu kuma sun takaita su a 80 da wani abu sanin su ake yi a haddace su a san ma'anonin su
afiqhu da usulul fiqh sanin su na da matukar muhimmanci yana da tasiri sosai wajen fahimtar nassin alqur'ani da hadisi shi yasa wasu littattafan usulul fiqh ma sukan yi babi na musamman su magana akan ma'anil huruf misali akan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sama ramadana summa atba'ahu bi sittin min shawwal kana ka siyami dahri aw kaman sama dahra aw kama qala sallallahu alaihi wasallam man sama ramadan duk wanda ya azumci watan ramadan summa atba'ahu bi sitt sannan ya bibiyi ramadan din da yin azumin kwanaki shida sai annabi ya ce min shawwal me ma'anar min shawwal min din nan harfu jarrin ne ko me ma'anar sa a larabci yana da ma'anoni sama da 10 a'uzu aha fa iza qara'ta alqur'ana min ash-shaytanir rajim وإن من حال ما يهبط من خشية الله معنى سؤال من تنا دم على العربي سما دقوما مي أكي نفي دم من أنا معلما مالكية وسنسو ما سنة نقل توشي سنة جنجي راشزوا غا إمام مالك كانسا ناتشوا معنى من أحاديث ابتدائية من شوال ma'ana tun daga watan shawwal summa atba'ahu bi sittin min shawwal ba da daga shawwal ba tun daga shawwal ma'ana wannan azumi shidan da hadisin ke magana yana farawa da mene zai ci gaba har wani ramadan ya dawo har yanzu in baka yi sittin shawwal ba a karkashin wannan fasaran kana da daman kai zaka samu ladan da zaka samu lada irin wanda yayi a watan shawwal ya samu ko an fahimci wannan shafi'awa hanabila ahnaf sauran mazahib din guda uku mafi yawancin malaman su kuma suna fassara min din da cewa a cikin shawwal min shawwal da ma'ana fi shawwal thumma atba'ahu bi sittin fi shawwal yabi bi ramadan da azumi shi da amene in shawwal ya wuce to sai dai a hari gaba sai dai a hada a gaba ya riga ya wuce ka wanda bai yi ba bai da daman yayi yanzu kun ga wannan sabanin fahimta yana koma mene ma'anan harfin min to sanin huruful ma'ani da sanin ma'anonin su yana da muhimmanci sosai wajen fahimtar alqur'ani da hadis wanda kai da ka san ma'ana daya yani da yawa daga cikin mutanen mu duk inda ya ga min fasara daya yake mata duk inda ya ganta amma a haka zai zo ya ce mene Imam Malik nan yayi kuskure ba a aiko mana shi ba wa ya gano kuskuren ni na gano ma'ana daya na sani tal ha saboda ina da bukatun a samu turu ko su har ma daga cikin shurutul ijtihad da wasu malaman usul suke fadi mutun ya zama ya haddace ko yayi istiqra din ma'anonin wayannan huruful ma'ani din littafi mafi kyau da yake kaman kamus ko mu'jam na sanin ma'anul huruf shine littafi mai suna Al-Janaddani min huruful ma'ani Al-Janaddani min huruful ma'ani in ya zama bai wuce minti 10 a kira sallah ba ai mai ishara Al-Janaddani min huruful ma'ani lil muradi littafin yanzu haka zaka i download din shi PDF littafin na da matukar muhimmanci wajen sanin ma'anonin huruful ma'ani wa harfun jaa li ma'nan na uku daga ciki na karke kenan shine harafin da ke bada ma'ana me yasa yace ja'ali ma'anan saboda ya cire maka huruful mabani ba su ake nufi ba anan
su ba a kiran su da suna ba sa shiga cikin aqsamul kalam ba sa shiga cikin ajzaul kalam wannan ita ce mas'ala ta biyu a cikin mas'alolin littafin duk inda aka samu kalam dole ya zama ya kunshi kalima sama da daya abun da yake kunsa din cikin dayan uku ne isma fi'il harf wannan mas'ala ta biyu kenan a littafin ko mun fahimce ta ha akwai mai tambaya akan ta na'am bai wuce minti 10 ba na'am tayyib zamu iya wadatuwa da wannan mas'aloli biyin da muka yi kusan karatun yau mafi yawancin abin da aka yi shimfida ne sai dan bankaranta littafin amma gobe zallan karatun za a yi insha Allah yani da zai yi ga masu halarta ba za a canza musu lissafi ba ayi karatun so bi a gobe da hakan zai kyau ayi da safi ayi da yamma ko ayi bayan azhar ayi bayan la'asar ko ayi bayan la'asar ayi bayan sallar isha ayi dai so biyu idan muka yi so biyu ko da awa bibbi ne akalla muna da awa hudu kuma zamu iya yin awa uku uku ma ayi awa shida to shine zai ba mu daman mu karanta littafin duka da kuma uslubin da muka fara amma in ba mu samu haka ba to zai zama uslubin karatun zai canza kafin mu rufe karatun tunda abubuwan da muka faɗa tun daga farko har zuwa na wanda yake da tambaya zai iya yin tambaya kafin mu rufe na faddal almajiri nan almufid bil wadi' kace wadi' yana da ma'anoni daban-daban akwai na'am yana da ma'anoni daban-daban akwai sabani wajen fadan meme me littafin ke nufi da shi na'am wanda na fada shine mafi rinjaye na'am na'am a da sauran da muke sauran duk da ifai ne wannan shi ya fi rinjaye sanan kwanuka nawa ake yi cin sati aha kwanuka nawa karatu a kwana uku muke so mu karanta littafin duka ba duk sati ba okay ai sati ɗaya muke da shi zamu yi yau zamu yi gobe in mun gama karatun gobe zamu faɗi rana na uku da zamu khatma littafi insha Allah ma'ana fassaran da nema bil wad'i shi ya firin jaye me yasa ya zama ya firin jaye al imam al makudi shi ya fara yin littafin sharhi shi kuma al imam al makudi dalibin ne littafin ne ya karanta littafin a gaban sa fassaran da ya masa kenan so ya fi kowa sanin mene ne littafin yake nufi shi ya sa muka ɗauke shi ba mu faɗi sauran ba saboda rashin lokaci amma a ƙarshen littafin za mu ba da shawarar wasu littattafai na sharhi da za a karanta to wurin karanta su za a ga sauran maganganu insha Allah wa sallallahu ala nabiyyi alkarim sai ai mana addu'ar rufewa insha Allah naji na tsaya matsayin shi shehunmu abin alfahrinmu Sheikh Malam Dan Alfa za mu yi masa godiya game da wannan abin da ya mika mana sanninku ne Ahmed Tijani ina ji wannan karatu da aka yi so mi kenan aka yi dukkan wanda ke so ya ji amfani kan wannan abin in ka koma kan Facebook ka je ka buga inda ka sa sunan Dr. Ahmed Tijani Al-Azhari ka same shi dukkan irin wanga bayani yana cike nana tawa aikin shi kenan bai da wani aiki face wannan watsa karatun akan haka ne yake kan Facebook in ka buga doctor ko doctor Ahmed Tijani Al-Azhari ka same shi duk majalisin da yake zama yake ka rinka samu wannan amfani muna masa godiya kwarai baki daya akwai WhatsApp group kuma da ake wannan in ka kan Facebook ka samu wannan WhatsApp group abinda ya kamaci mu kula ne da muka lura da shi ya ce wai mutumin Zaria in ka dauki shekarun shi duka baki daya in ka raba shi gida uku biyu daga cikin wannan shekaru zaman Masar yayi ɗaya ne kawai wanda yake Nigeria shi ka zakan cewa wato rayuwar shi duk baki daya Jami'atul Azhar ne zai ba ku mamaki
akwai mutane ɗan Indonesia, Malaysia haka yake zama yake musu muhadara. Kuma muhadara an zai musu ba yana cikin Hausa bane, a cikin Larabci tsantsa yake musu. Muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana shi wannan unguwa. Ina ji Shehu mu dai ya masa addu'a. Tunda Shehu na nan mu babu da abin da zamu faɗa. Zamu miƙa masa ya so masa addu'a. Addu'a shi ne godiya. Yace wai addu'ar za a yi shine godiya. Yace godiya kuma da za a yi shi ya maye da matsayin malam ne, bi ma'ana National Chief Imam. Ya falkar da mu matuka. Zaman banza. Wasannin banza. Galmajiri. Kai almajiri. Ba aikin ka bane. Shekarunsa. Kashi biyu. Yana makaranta. Guda ne kawai na rayuwa gida. Yana nuna mana wannan a yi ƙoƙari. Almajirai irinmu kar a tsaya inda ake, mu rinka ƙaruwa, mu ta ƙaruwa, muka zauna malam wani nanan a ƙare don cin gani damar Allah. Masu koya a kula, wanda ba su koya a kula, malantaka ba gadonsa, ana nemansa ne. Muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka mai da alkhairi. Ko muna godiya zuwa ga shi tsohon na malam. Ya amfanar da malumman, sun amfanar da mu. Ga shi kuma malam na ƙara mu. Allah ya saka mai da alkhairi. Yanda ya baro gida, zai koma. Allah kuma shi gida lafiya. Duka baki daya. Annabi na cewa tafiyan Allah duka, mala'iku 70,000 su kirki da su, da ka 70,000 za a koma gida 70,000. Muna fata wa'yanga mala'iku wanga bawan Allah suna tare da shi. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara madadi. Allah ya ƙara madadi. Allah ya sa mai amfani da shi. فاتحة الصلاة الفاتحة مالك يمكن أن وين بعد اللوك تنسلا يا كيبا نزاع شغل بكينا أبينك يا أكوي الله يدعوبي أكوي زمان كما كمان كان دينونا كان شوازا مزونا أدوب اللوك تنسلا كارا saboda a ci amfanin sa. Bawan Allah ya fito wuri ne mai nisa ya zo nan, kai zai zama an yi karatu cikin minti 30 kawai an watse. Ya kamace mu ci amfanin wannan abin. Sobi zai amfanar da mu. Ko me ke ciki lokacin da kamar kan da aka zauna dai bayan sallar la'asar gobe an zauna haka nan. Amma da ya gwada ka cewa a yi zama sau biyu na ci kombin. Allah ya da mun gwada cikin Sharabutu TV lokacin da za a yi zaman ɗayan kuma ƙara saboda kowa ya ci amfanin sa insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. To insha Allah. الحمد لله نكي دقودية شكر الله لكم شكرا إن شاء الله شك مواس سننكو جزاكم الله خيرا نكي دقودية شكرا نكي دقودية سننكو شكرا Thank you.